Barka da kasancewa da Hausar Arewa TV. A ba alfaharinmu, a ba alfaharinku. Ku biyo mu a wannan bidiyo domin yadda rayuwa take kafin haihuwa. Kamar yadda za ku ga yadda kwai na mace ke kasancewa kafin ya haɗu da sperm na namiji wato mani don su zama ɗa. Kamar yadda ilimi ya tabbatar, a duk wata mace tana fitar da kwai daga cikin matattarar kwaikwayenta da Allah ya yi mata, wato kwan da ya cika ya girma zai taho ya gangaro zuwa cikin mahaifa, shimfiɗar mahaifa kamar yadda dai kuke gani, domin zai dinga jiran maniyin da zai zo ya haɗu da shi. Yayin da mani ya shigo cikin gaban mace, to yana tahowa zai zo ya taru da wannan kwan, sai ya fara ƙoƙarin shiga jikin kwan nan. A haka ne za a samu ɗaya daga cikin manin da yake da ƙarfi ya shiga cikin kwan. Shigarsa ke da wuya cikin ikon Ubangiji, sai wannan kwan ya fara canza kama, ya fara zama kamar gudan jini, yana canzawa kamar da yadda kuke gani. Da ya canza ya dunkule ya zama gudan jini, sai ya ƙara kwanciya a cikin mahaifar domin ya fara shirin zama halitta. Domin shan kallon wannan bidiyo, kalla, idan kun kalla ku mana subscribing a tashar Hausar Arewa TV domin samun bidiyonmu na nan gaba. Ku sha kallo lafiya. Rayuwa kafin haihuwa. Mun gode, ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi sharing.